Oga salamu alaikum. Amma alaikum salam. Sunan malamin Muhammadu. to malam Muhammadu wannan nawa ta nuna 1000. mutum nawa ne a jikinta hotuna na jikinta mutum nawa ne a jiki mutum biyu ne ko to za ka iya gaya mana sunayen mutanen da suke jiki ba ta bi a walau to da kuma wa Kuida kai. ko ne ko da ga baka sani ba Uba fi miya wallahi na mun. to uga ina jin wannan gasar ta ka fadi Ban yi rabi. Ai na yi rabi. ka fadi A'a na yi rabi. uga ka fadi salamu alaikum Wa alaikum salam. uga sunanka Sunana Abdullahi Umar Sa'iqul Khairi. to masha Allah wannan na ci a nuna 1000 ce. dubu ɗaya ce ko karbe ta gani wannan 1000 mutane nawa ne a jikinta to za ka iya gaya mana sunayen mutum biyun da suke jikinta Ban san sunansa ba. An kama mu da mu da su iya babba. An kama mu da mu da su. oga ka faɗi dubu ɗaya za ka ba dubu ɗaya za ka kawo ba naira 100 ba salamu alaikum Amma alaikum salam. sunan malamin Sunana Ali Isa. aliyu isa wannan nawa ce a nuna 1000 kenan. don ma tambaya idan ka ci za a baka naira 1000 nan To masha Allah ina jin ka. rike ta ma a hannunka Rike ta. mutane nawa ne a jikin 1000 nan Mutane biyu. to za ka iya gaya mana sunan mutum biyun da suke jiki Akwai Ali mai Borno. to akwai wa Akwai kuma wani wane ne Namdi something da na manta shi gaskiya. shi nan duk ba shi da wani suna kawai nan bi Za a iya bani option a ciki domin na samu wannan ba haushin kawai yaya sunan ne da 1000 nan gaskiya na manta sunan shi. to malam aliyu ka faɗi Ya za a ce na fara ba za a dade mun wata tambayar ba? ka riga ka faɗi ba wata tambaya Da yadda ban ci 1000 ba. yawa uga salamu alaikum Wa alaikum salam. yaya sunan mutum Sunana Muhammad Muhammad. muhammad wannan nawa ce 1000 ce. to rike ta zan ma tambaya idan ka cika tafi da ita To Allah ya sa zan ci. za ka iya gaya mana mutum nawa ne a jikin wannan 1000 Zan iya gaya ma. mutum nawa ne Alhaji Aliyu mai Borno. to da kuma Dr. Clement Aison. kai malam mu gaisa wannan ka ci wannan gasa ina taya ka murna Ina godiya.